ku da ganin wannan mu'ujizar kun san tun lokacin sahabbai ta faru, banda wannan lokacin ba a ƙara yin irin wannan mu'ujizar ba. Mutum sarki yana kan taguwa, taguwa tana jijjiga waɗanda ka riƙa da ita, amma shi sarki yana kanta ko motsi bai yi ba, kai da gani ka san wallahi ba haka nan ba. In ka ga Allah ya yi zaɓe a cikin mutane, wallahi ba kaɗan ba. Sarki ya yi irin. Allah ya ƙara wa sarki lafiya. Mu mun yi mubaya'a, kasancewar wallahi kafin ka samu a masarautu ka samu mutum na da ilimi irin haka, wallahi sai ka bincika. Kun sani irin yadda wallahi akwai lokacin da Abdul Jabbar ya yi wa sarki a furucensa da ya faɗi maganganu marasa daɗi a kan Sunusi, yau ku ga ina Amirul Wa'izi ne ya ƙare.